alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masu saurare na kan wannan shafi na sarki zaki MKK na rasulin aminin. To jama'a, wannan sanarwa ne insha Allah, in Allah ya kai mu gobe karfe 10 na safiya muna tare da Shakman Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa. Goben Allah ya yarda ranar Litini karfe 10 na safiya akwai zancen da ya tashi, wai wakan da begede wanda su Alinu suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cewa wai shirka ne, kafirci ne zantuttukan da suka faɗa, wanda wasu da suke wannan suka ji wanda suka yi wannan magana mallumma ne. To mu abin da muke son mu gane gaskiya ne a ciki, saboda da nake jin wannan kalamu da ake tuturo mini, wannan zatuttuka na manyan malluma da suka yi magana, da na je na nemi wannan video, in ka ji okay, wai waka bakin me shi ya fi daɗi. Farko dai za mu ji, barin ga kamin dai Malam Nasir ya zo karatu gobe akan haka. Akwai zantuttuka da ni kaina ya shige mini duhu. Sarki zaki ya shige mini duhu. Amma kan haka, jama'a masu saurare na, ku bari mu ji zantuttukan shi malamin, ko sannan mu zo mu ji shi wakan begen da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku bari mu ji zancen malamin na farko kenan. Jama'a 'yan Facebook, 'yan TikTok da su suna ji, amma 'yan Facebook in maganar na fitowa clear wurin ku barin sani. In kuna jin maganar da kyau ku barin sani. In kuna jin maganar malamin da kyau baya kasewa, yana zuwa daidai, don Allah ku zana mini yes. In ba ku ji kuma ku gaya mini in san kan da zamu yi. Facebook wa ba su ji da kyau, to ku bari mu sake, amma ta nan na sake ta nan ku ji zancen da ya so ku ji, da zancen da muka samu daga gare wurin malamin, sannan mu sake kuma na su Alinu ku ji da kyau, ku ji abin da ke faruwa. Na farko ga maganan da shi malam yayi, jama'a ku saba ku na zuwa minti 1. Aha, to za mu ji, ku ji maganan malam. A shekarar jiya ne na gani ko muka yi ta'aliki game da waƙar da su Alinu suka ce za su saki ko sun ko saki waƙar, amma wallahi abun tausayi ne. Kaga yanzu a hadisa nan me yake cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Annabi ya tabbatar da Allah kadai yake bayarwa, sallallahu alaihi wasallam, shi kadai yake hanawa. To su Alinu sun yi waka sun cewa zai baka in ba annabi. Sun dauki matsayin Allah da haƙƙin Allah sun baiwa annabi. Me sunan wannan? Shirka ce. Ba muna kahirtar da su kan maganar muke magana. Hukuncin abin da su gai kahirci ne. Shirka ce. Wai kafirci ne. Suna roƙo annabi, suna cewa dafa in ka annabi. Me ma'anar dafa yi? Kariya. Wa yake kare mutum? Allah ne yake karewa. Kun daga hannu kuna cewa dafa in ka ya annabi. Allah ya gai a cikin Qur'ani cewa roƙon wani Allah shirka ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum
wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce waɗanda kuke roƙon nan ko kun roƙe su ba za su ba ku ba, ba za su shi ku ba, ko sun shi ma ba za su karɓa muku ba. Kuma ranar tashin kiyama ba za su yarda ba da shirkar da kuka yi. Wa ya kira roƙon wani Allah shirka? Allah ya kira shi a Qur'ani shirka. Haka wannan waƙar wallahi wajibi ne su tuba daga gare ta kuma su san yadda za su yi da ita. Sannan abin da zai ƙara tayar da hankali shi ne yanzu waɗannan matasan 'yan TikTok da yanzu aka ganin sun hara hawanta. Musiba ce, bala'i ne, sharri ne. Duk da in ka kyautata musu zato su za su ce mi suka yi. Kasida da yabon annabi. Ya jama'a yabon annabi na buƙatar ilimi. Wannan gaskiya ne. Yabon annabi na da kyau, ba mai inkari shi sallallahu alaihi wasallam, amma yana da ƙa'idodi. Daga ciki sa kiɗa ciki haramun ne. Ko babanka in kana girmama shi ba za ka zo bakin gidanku kana kada ganga kana kira sunan babanka ba. To sai ka yabi annabi ka sa kiɗa. Sannan a huce ga kiɗa ma a bashi matsayin Allah. Bayan shi da kai shi ya ce la taquruni kama awratin nasara almasih ibn maryam. Kada ku wuce gona da iri wajen ya gona kamar yadda nasara suka yi ma annabi Isa dan Maryam. Yace inna ma ana abdu, ni bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Da haka fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Da haka wannan waka tana dauke da shirka. Wajibi ne su tuba su barranta da gareta. To jama'a kun ji maganan malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma in Allah da gobe karfe 10 na safiya muna tare da Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Malam yayi zantuttuka kaman 3 masu nauyi masu karfi gaske, wanda ni kanka ni a zamana ma anan ba malami ba, amma maganan ya daure mini kai. Gaskiya muna son mu samu fahimta akan haka. Malam yayi magana wai an doki da muka fara jin maganan malam na fara ji, na saka muku bidiyon Junaro zaki san da zuwa, na saka muku bidiyon wakan ku ji. Ni da na ji na gani yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri na kenan, yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To amma kalmomi ukun da malam ya magana cewa wannan manyan kalmomi ne, cewa shirka ne, kafirci ne. Anan ana zuwa, muna zuwa da malluma bambanta, malluma izala, malluman ɗarika, malluman shi'a, muna jin kowa kuma na gurgudun nashi wurin yabo, wurin bi ma'ana salkake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadiyan Sheikh Abdul Jabbar da ya faru, kowa ya zo ya bada gudunmuwansa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin maganganu da malluma ke faɗi, an ce fa wai in aljanna wai ranan kiyauma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama Annabi ya raba aljanna. Yau shi aka ce wai kamar misali malam wai baka ba mai bayarwa shi Allah. Gaskiya ne, wannan gaskiya ne, ba mai bayarwa shi Allah. To amma anan ni abin da shige min duhu, jama'a ku yi hakuri, malam ya zo gobe. Anan mun san cewa ba mai ciyarwa shi Allah, haka kuma ke cewa ba mai shayarwa shi Allah. To amma anan ai iyaye suna iya su ciyar da babana yake ciyar da ni, babana ya ciyar da ni. To anan an kamanta, ka kamanta, yaron ya kamanta babansa da Allah ne, shine ya shige mana duhu. Ana iya aje kotu ko kuma kan TV ko kuma nan muna kawo wasu mu ce ai sun je sun yi kisa, a ce wani ya kashe wani. To mun san ko ba mai kashewa shi Allah, kuma wannan ma cikin Qur'ani ne, ba mai kashewa shi Allah, kowa ya san haka. Ba mai kashewa, ba mai rayarwa shi Allah. To amma wani sanadiya na ya faru a ce ai wani ya je ya kashe wani, ya kashe wani, tunda ya kashe wani shi ma a kashe shi, hukunci ne na Qur'ani. To shin wannan wanda zai zauna ko kuma lauyan da zai ce wani ya kashe wani a kashe shi, shi ma an ɗauki matsayin Allah ne aka bashi? Kaga anan gaskiya muna neman bayani akan haka, saboda wanda zaka zo ka ji dan gutsirin wakan nan kaɗan, wala Allah baka ji tun farko ba. Kaga tun farko wallahi da naji wakan tun farko na saka muku yanzu ku ji. In ka ji wakan tun farko kuna ganin kan from A to Z yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
a fahimta na ne yabo ne na annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kaman kan da malai ya faɗa wannan gaskiya ne